akwai labari, zan baku labari, akwai labari, zan baku labari. Wata yarinya ta kama ni, kira zubin Sudani, kyakkyawa mai kyan launi, da kai sai ma kun ganta yar yanayi mai kyau na diri, tafiya san ba sauri, komai na ta cikin ya tsari, mai nasuwa kun ganta tana kama da Minat, Fatimat, Khadijat, Sa'adat.